tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Tsaba, wai ku yaran nan me kuke nufi ne? Yanzu dan an saki malam shine ba za ku tafi makaranta ba? Umma dan Allah ki ban ma annabi. Kafa zo mu ƙara ganin malam an ƙara ɗauke shi. Ku yi tafiya ku ba abin da zai faru sai alheri. To yan albarka, ku wuce ku tafi makaranta, in kun dawo za ku raka ni unguwa sai in siyo muku askirin. To wai yaushe mutane za su daina zuwa jimami ne kullum akai sai zuwa ake dudu. Sai ka ce gidan mutuwa? Ka gode Allah saboda alheri don ƙone. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka. Zainab, kina ina ne? Kom. Wai ka lafiya kake ta kira na sai ka ce wanda ya gamu, ni wallahi ma haka firgita ne. Ina mutane suke so in sa kaina ne? Yanzu lokacin duba gonakin nan na kaji yayi, amma ko mutum ɗaya ban samu da abin da aka ce a yi yayi da su. Ta ban gane ba, duk ka je gidajen su? Na je gidajen su. Ai da sauki ma to tun da duka ka karɓi kadarorin su. Ko fa mutum ɗaya cikin mutum 20 babu wanda ya abin da ya dace da kuɗin. Kwamishina ma zargina yake wai damfara muka shirya don mu kwace kuɗaɗen. Shi kwa jatauna ka an ce ya yi gida ya yi mota, mata 3 ma zai aura rana ɗaya guda. Kai alhamdulillah wannan dukiya ta yi albarka. Abin da aka ce su da kuɗin kenan da za su zo su kama su dinga kashe wa mutane kuɗi suna bishashar gabansu. Wasu suna zaton kuɗin gwamnati za su cinye ne su zauna lafiya. Wani girki ma nake bara in je in duba kai ya kama. Wai ke ba ruwan ke ma? To wallahi biki isa ba. Yara manyan gobe, yara. Ina baka labari. Gashi nan an zo an san bashi na su malam jato suka ansa, gashi an zo sai wasan buya suke yi. Amma labarin na ya bani mamaki. Ya za su karɓi bashin gwamnati, wasu su sai gida, wasu su je umara, wasu su gina gida. Magana ma suke yi, wasu su aure, su ta bishasha da kuɗin suka ce halaliyar su. Yanzu ba sai mu ga inda mutum zai sa kansa ba. Kasar ramin ƙarya fa ƙurarre ne. Allah nake laga rigiman nan yadda za ta kaya, wasan yana min kyau. Amma Allah kai dai mugu ne. Wallahi ne ba mugu ba ne ba. Yanda malam jata ya samu kuɗi har malam Umar ya sa aka ɗaure. Yanzu ya zai yi da kansa, malam Umar ya zama wakilin dagaci. Muna nan duk labarin da ake ciki za mu kawo muku shi. Muna fatan Allah ka musu mafita a harkar su, labarin bai daɗi ba. Idan gari kenan mu wuce. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka mai gida ka fito, wai rayuwa za ta yi a haka ne? Ka laɓe a ɗaki don ka ci bashi, mutane nawa ne suka ci bashi? Ka fito to ka je ka nemo abin da za mu ci. Akan me zan fito? Idan na fito fa kama ni za su yi. Ka fito dai. Ashe ke makiyata ce? Kina so su kama ni, idan na fito fa kama ni za su yi. Kuma idan suka kama ni police station fa za su kai ni. Ikon Allah wallahi ba zai yi ba. Kullum sai an zo neman ka kasa ni cikin shirga ƙarya, in an zo neman ka rinka cewa baka nan to wallahi ba zai yi ba sai ka fito. Hawa kin juya mun baya, daɗin DJ kenan. Kin ganni nan wallahi ba inda zan je, ina zaune a ɗakin nan zama daram. Salamu alaikum, wai mai gidan yana nan? A baya nan, shige ki tafi. Ki tafi. To ai ga irin ta nan, kin ga yanzu nan da ta ganni shi kenan. Kin ga wannan takobin? Duk wanda ya zo nema na sai na sassara shi. To Allah ya kyauta. Yara manyan gobe, yara Umai, kina ina? Afirka TV ta ce,
kin ga wani sakatare ne yanzu ina fita ya kawo min takarda wai an bani riko kafin yallaban garin nan ya dawo daga wakilin yamma. Alhamdulillah daga kurkuku sai hawa kargal marke. Ka zama Yusufan zamani kenan, amma wannan magana ta min daɗi. Ya zan karɓa ni da ban gada ba, gaba da kalar garin nan kala-kala. Kina ganin ƙoƙarin sabon yallaban nan fa, shi ma sai da aka san yacce aka yi aka haɗa mai fitina. Balle ni da nake da tarin 'yan adawa. Kakka damu kakka wannan tunanin, na san Allah zai shige maka gaba. Kaga duk wannan wa'azin da kake yanzu ne zaka aikata shi a gaske. Zan yi shawara, zan yi addu'a istikara, kuma tunda iyayena suna da rai zan je mu shawara da su. Kaga mu na mu addu'a ne da fatan alkhairi. Tabbas amma damar yin gyara ta samu. Ce ta mulki kike yi. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Dama yanzu wajen ka na nufa. Ashe kai Alhaji dama baka da lissafi. A ce yanzu ka rasa wanda zaka je ka samu a sa a wannan ya shugabance mu sai Malam Umar. Ya lafiyar kura ballantana ta ya hauka. Tabbas har da ni aka yi gangami aka je wajen wakilin yamma kuma an dace. Yanzu Malam Umar shi aka ba mulkin garin nan kuma na yi minna kuma zan taimaka masa da duk abin da zan iya. Ni me yasa baku gayyace ni ba? Ko ba na cikin manya a garin nan? Yaushe ma aka shirya wannan taron ni ba a gayyace ni ba, har yanzu abin ya zama munafunci kenan. A ina ma aka yi abin nan? A masallaci muka zauna muka yi taron kuma kai baka zuwa masallaci, abin da ya sa kenan. Ok, baka son zaman lafiya kenan. Ya za a dora mana mutumin da yake mana kallon 'yan wuta, mutumin da ko cin hanci baya karba? Ya za a zauna lafiya? Maganganun nan sun yi tsauri, don ina sauri zan je in kai sabon yallaɓai gida. Wow, yanzu kuma lamarin duniyan nan ya fara tsananta. Gashi Malam Umar ya zama shugaba, gashi an fara bibiya ta akan wannan maganar bashi. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Mai gida wayan tambaye ka ya magana auren Jatau. Ya magana auren Jatau, mata uku zai auro a lokaci daya. Ku dai kuna da biki a garin ku. Wa yake ta magana aure yanzu? Gwamnati ta bazama tana cewa sai sun nuna mata inda suke kiwon kajin. A dama haka ake tambaya kuɗin da wuri. Ai na zata sai an yi shekara da shekaru ake zuwa tambaya. Suna zuwa ne ai dan su ga yacce mutane suka yi amfani da kudaden nasu. Lalle mutanen mu suna da sakaci. Wayansu sun sai gida, wayansu sun sai mata, wasu sun tafi umara. Wallahi shawarar ki ta taimaka min da kuma ta Malam Umar wakilin da kace. Har ka tuna min yanzu ma zan je gidan Malam Umar ta yasu murna. Ai ka san abu namu ne. To ai shikenan, ai abu naku ne maganin a kwaɓe ku yanzu. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Ka je ka zauna a gurin man nan, ne maka magana ka je ka zauna. Idan baka je ka zauna to da me za a siyo muku abu? Ai idan na zauna a wajen ai yara ya kaske ce mu wai ai dan gidan Alhaji mai manja. Ai tunda ni babana ya kuɗi kawai sai a nemi wani ya zauna. To menene don ana ce ma dan Alhaji mai manja, amma shi ɗayan da na ce je ya zauna ai ya kwasan mun kuɗi ya gudu. Kai saboda na isa da kai shine na satu. Menene dan yara suna ce ma dan Alhaji mai manja? Gaskiya ni dai ba zan inda zama ba, inda ce min dan gidan Alhaji mai manja wanda baba na yi kuɗi kuma wai shi ne wai sai a inda ce min gidan Alhaji mai manja, a nemi wani kawai a inda sai da manja. To yanzu wa ka bari a gurin manjan da yanzu ka zo ka samu guri ka zauna? Wasu yara ne wai suka ce mu zo tafi bal ni kuma sai na zo muka tafi sai na bar shagon ba kowa. Kai? Allah mun zo gurin ka ne, kaɗan ba mu waɗansu ma kuɗaɗen don mun ga su Jatau su abu nan da ababba su, to shi muke so kuma ka tallafa mana kaɗan ba mu aron kuɗin nan domin mu samu mai kuɗi kuma mu ji abin da ake ji. Ka ji fa abin da ya kawo mu akwai za mu samu ka ba mu, Allah ya sa mana albarka cikin ka jajayi sai mu biya ka, ko ba ka ba me ke fi. Wannan haka yake. Ni wallahi matsiyata sun koya min hankali. Ba zan ɗau kuɗi na in ba wa mutane ba, a ƙara narka su a banza. Kuɗi wanda na bawa ma
an neme sama ko ƙasa a rasa, gashi kuɗi ba nawa ba kuɗin gwamnati ne. Yanzu sun zo sun sani a cikin rigima. Ana ta kai ka taimakawa ira mai jakai shine ka sa shi harkar kwangiloli. Wa ni ba ni ba ne, ba ruwa na a cikin maganan, ban ma san labarin ba. Ai lamarin iro na arziki ne, yanzu yashin da ake siya alhaji ya ɗauke shi, yashin da gwamnati za ta siya a wurin iro take siya, ka ji fa. Don haka yanzu iri ya zama mai kuɗi, sai dai a ta murna arziki ya kan kamu. Ashe haka abu ya faru? Ai ban san haka ba wallahi, sai yanzu. Taso shikenan mun baka lafiya. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV. In ku haka ne, Alhaji Harazumi gaskiya ba shi da hankali. Lalle Harazumi bai da hankali. In ko da irinsa a garin nan ba za a taɓa samun ci gaba ba wallahi. Afirka TV ta ce. Yau aboko aka tashi kowa ya biya karatu sai wani yaro ya kasa aka fito da shi aka yi ta masa waka mu kuma muna ta dariya shi kuma ana sai masa waka. Amma dai ku ina fatan kuna iya karatun nan a makaranta. Muna iya. Yara manyan gobe, yara manyan. Sa yanzu da nake gani a Facebook a wata ƙasa, wai inda mutum ya ci bashin gwamnati ya kasa biya ana mai da shi kifin gwangwani. Muga. Ya za ki muna zaune ki ɗauko maganar Facebook ki kawo mana. Maganar labarin teburin mai shayi, labarin kanzon kurege, ki ce wai an mai da mutum kifin gwangwani. Ta yaya za a yi ma mai da mutum kifin gwangwani? Ni wallahi ma har na tsoraci a suka idan mutum ya kasa biya za a gididdiba shi a mai da shi kifin gwangwani. Babbar riban masa duk ka karɓi kadarorin su da bamu sai ita musa kan mu ba. To ni na ci kuɗin ma, na kawai na tashi na ɗau matsiyata na ba su kuɗi. Wani ma takaddun gaibi yake kawo mu, wani kuma takaddun gidan haya ne. Sa ina bokon taka ina wayewarka ta injar mai guma cuta an guma masa, Allah ka kiyaye mu. Sa yanzu shikenan yanzu sun cinye wannan kuɗaɗen. Wallahi sun cinye su Sadiq. Shikenan za a mai da kifin gangani mu dinga ci. Ke wallahi na ma ki aljanu su tashi, na rantse da Allah. Allah. Wallahi na ma ki aljanu su tashi yanzu nan wallahi. Na gida yanzu tun da ka samu kuɗi ka fashe tayis ɗin nan da tsakar gidan nan a fashe ɗakunan can a siminti a fenti. To ai ni ba sararre ba ne, daga fara samun kuɗin shine na zan rushe gidan nan canza. To ni yacce kika gani, to ko riga ta ma ba zan canza ba. Ai ba magana asara muke ba, yanzu mai gida inda ka fara samun kuɗin nan ya kamata mu canza miya, mu fara shan miya da nama. Ko kina son ki zama kamar lantana ne, to ni ba irin jatau ba ne nan, aka mu ci gaba da ririta kuɗin cefanen nan har daɗin ya zo a hankali. Gaskiya haka ne kuɗinka ya zama kuɗin cizo ta lallai ma. To ni a yacce kika gani haka ki gani, ba zan canza kayana ba, ba zan ce zan yi aure ba, haka za ki gani har buɗin ya zo a hankali. To ni shirin nan ta ishe ni, bari ma ka gani. Afirka TV ta ce mu tashi mu farka. Ya ga mun faɗan ki da auren da ake ga ba za a zo. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara. Mai gida, maza ka fito, na leƙa babu kowa a hanya, ka fito ka tafi, kar ka ja mana. To sai ka kiyaye, mu ka san tafiyan mu irin ta mata a hankali muke yi. Idan an maka sannu kar ka amsa, idan an maka magana kar ka amsa, ko ɗaga hannu kar ka yi, kar ka jawo mana masifa. To shi kenan. Hajiya Ke yanzu so kike ki tona min asiri kuma kin ce kan ne magana sai kin sa ni ne magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da masifar bashi. Yanzu mu ne rayuwar mu ta da haka. Mun samu da wadata amma yanzu mu muka ci bashi. Mun samu daɗi, mun samu dukiya, mun hau mun yi nashe amma yanzu ana neman mu kamar wasu barayi.
bari in tattara ina wani ma tsakar dare in bi shi. Allah ya raba mu, Allah ka rufa mana asiri. Afirka TV tawa ta shirya domin yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce mu tashi mu farka.